akwai iya adadin akai zaka bar aya so ta yau kana cewa kai baka da ka iya yada wannan abu mutum daya biyu ku yi kuma barkacin din nan ya nasibin akwai tashi albarkar sai an samu haka sannan kuma kamar yadda ka faɗa mu ma wanda yanzu ka kamar ni ka lura kusan kowa abubuwan sannan sun yi turo sosai saboda ba komai hanyar kamata a ci mun ka masu tasowa sun kai wato matsayi ke bukatar su kai tana da dama da ta wanda yana har kusan zan ce zan ce 30 ma irin abubuwa da kuma da muke da shi a nan arewaci ba saboda arewaci Najeriya muna da content aka daban akwai al'adu daban-daban a nan arewa me ba population ka duba biyar a nan yake kaga ya ce ta samu wannan bayan haka kasashen kamar irin su China su Irani abubuwa nan arewa kusan shi ne ke zama ka ja gaba su yi koyi wajen nishadantar so kana ne yanzu ka masu comedy skits nan za ka ji garbushi su da daya kowa zai saka a page sa a YouTube revenue na ka samu kasa sannan kowa zai saka a page din sa su za su in an ka zo yanzu kamar bangaren fim masana'antar nan muna da irin wani abin na producer suke tara da yawa wani sun da sauni wanda ya zo ga wadda ba shi abu ne a ce ana yin kamar da kake da yaro kan tashi in ya zo to insha Allah na kasa za su taso insha Allah to gaskiya muna godiya kwarai daga kuma ga ewan bashi ma yana da ce sarki ka ji dai irin shawarwar ya ba wurin ba ma mu sauran kallon mu ma in shi na tunanin sun dauke da haka cike yawan sarki mutane mu an na ba mu kamu suna mu mun matsayin baba yake saboda duba ba kanana tun muna muke kallon shirye-shirye ana nan da tafiya tare da shi kuma duk wani maximum support yana ya ga shawar sauka Kano ko da gidan shi na ɗaya daga cikin karɓan idan ko da baya nan za ka Kano biyu wannan abubuwa ne wanda ya maka cewa malashi mai kyau ba abin da zan ce sannan kuma is a preview somebody like the number one a nan tan ya na zai zo a live launching na sai is a privilege wanda ma da muka yi mamaki gaske ne da gaske ne yau dai sun na gode sosai ne ce a sai godiya Allah ya kara arziki da sai launching da muke ne a ƙarshe daga nan kuma sai mu rufe wannan taro. Shi wannan launch dai a matsayin ba da tallafi da kuma goyon baya zan naira 50,000. Sai ya taimaka wajen samun Allah kuma ya albarka. To, kuma sai baka naira 50,000. So muna godiya haka da Allah ya fara ɗaukaka da kuma mun gode kwarai. Mun gode sa wannan ma ba komai bane dama ka saba haka. Mun gode sa ɗaukaka. Wannan ma da aka yi promo ne ma. Mun gode sa shi ke. Thank you.